Sojojin Najeriya sun daƙile farmakin Boko Haram. Sojojin Najeriya sun daƙile farmakin da mayakan Boko Haram suka kaddamar a ƙaramar hukumar Dikwa da ke jihar Borno. Rahotanni sun ce a daren Juma'a ne mayakan na Boko Haram tsagin ISWAP suka kaddamar da hari sansanin sojin Najeriya da ke garin na Dikwa, inda suka shafe akalla sa'o'i uku suna fafatawa. Harin na baya-bayan nan da kan sansanin dakarun sojin Najeriya na zuwa ne kwanaki hudu bayan makamancinsa da mayakan na kungiyar Boko Haram suka kai ga garin Marte, inda rahotanni suka ce sojoji akalla 7 sun rasa rayukansu. A shekarar 2014 dai mayakan Boko Haram suka taɓa karɓe iko da garin Dikwa tare da mai da shi babban sansaninsu, kafin daga bisani sojojin Najeriya su sake kwato shi a watan Yulin shekarar 2015. Isa Sani Randawa, sashen Hausa na Randawa Media Concept.